amarya. Idan da so kauna aure shi ya fi dace gaskiya, Adama da Zainab zai ko haɗa kai ku zamto tsintsiya. Idan da so kauna aure shi ya fi dace gaskiya, Lamma da Zainab zai ko haɗa kai ku zamto tsintsiya. Idan da so kauna aure shi ya fi dace gaskiya, Lamma da Zainab zai ko haɗa kai ku zamto tsintsiya. Ni farko da san Allah sarkin da shi ya yi mana rai daya, mamallakin sammai ya yi kansarar bana ya yi safiya. Shi ne ya yi jinsi daban daban kusa ne baki daya, shi dai muke roko Allah gwani ya yi mana kariya. Allah ka amsa min wakar da zanga an gwaye daya, kowa da ya jita an amarya sai sun tausaya. Idan da so kauna aure shi ya fi dace gaskiya, Lamma da Zainab zai ko haɗa kai ku zamto tsintsiya. Allah salatin ka dubu da dagurin sabibu na rasul manzon mu, kauna da sansata wata ko'ina. Shi ne nabiyillah haskensa ya shige mun ruhina, mu kama manzon mu dan rabbi ya kira shi shafi'una. Kasa da alaye har da sahabu sun bi habibuna, har da waliyansa sun so rasul hasken zuciya. Idan da so kauna aure shi ya fi dace gaskiya, Lamma da Zainab zai ko haɗa kai ku zamto tsintsiya. Bayar nasiha ta zan yau galan mango, zo ka je zaman gidan aure tilas ka san cikinsa da agaji. Ka damke matarka Zainaba ka ji ba wani jan aje, ka sa ta nishadi ku dan kunna dan kiɗa gwiran gaje. Ka ba ta haƙƙinta dan ka zamo ba gare ta zai, na shaida halinka ko an zaman ku ba ka halin tsiya. Idan da so kauna aure shi ya fi dace gaskiya, Lamma da Zainab zai ko haɗa kai ku zamto tsintsiya. Ni zana lissafo haƙƙin da ke wuyanka kaɗan tsaya, da ci da sha tabbas din na wuyanka fatan kariya. Da ma ka zama shaida har sitira na ce hada lafiya, in har ka tuce ta ka san rabu ba ya yi maka yafiya. Wallahi kai dace amaryar ka dan tana da halin kwarai, ku damke junanku komai da ta yi kayo mata yafiya. Idan da so kauna aure shi ya fi dace gaskiya, Lamma da Zainab zai ko haɗa kai ku zamto tsintsiya. Allah maka dace Zainabu dan tana da halin kwarai, kalle da kyakkyawa hasken ta in ka kai shi gare gare. Ta samu tarbiyya tun a gidan suka da halin kwarai, ku zaurike sirrin ku dan kar ku zambe wani sakarai. Dai da so kauna aure shine amana kun jiya, ku kori shaidani dan kar ya samu ko daga zuciya. Idan da so kauna aure shi ya fi dace gaskiya, Lamma da Zainab zai ko haɗa kai ku zamto tsintsiya. Iza na je gunke amarya ga yar nasiha zan faɗa da ke da yallanwa, aure a yanzu Allah ya hada. Ki shaida shinkafa kyawun ganin ta dole da mai gyaɗa, ki kau da yin mata da duk za su zo gidan ki da ƴan rada. Na ce ki kyale so Zainabu kin zance na haka, wasun ku kwai zurku da sun ganki rabe miki kariya. Idan da so kauna aure shi ya fi dace gaskiya, Lamma da Zainab zai ko haɗa kai ku zamto tsintsiya. Zainabu sai haƙƙi na biyo mai dole girki zaki zaman gidan aure. Zainab ki kau da zancen laulayi, ki zan fahimce shi a haƙƙin shi kar ya fada yanayi abincin zaki. Zainab ki tambaye shi ra'ayi, ki sun zumar kauna wallahi ta wuce kere madi. Zaman aure kika zo da kauna ki kau da zancen shari'a. Idan da so kauna aure shi ya fi dace gaskiya, Lamma da Zainab zai ko haɗa kai ku zamto tsintsiya. Ki zaurike sirri cikin zuciyar ki ba ke ba a faɗi, dan shi zaman aure cikin yankiya dukan kwake na de. Almajiri shi ne yake gane daraja a gurin sidi,
baki ladabi ya zama daga kanki ba zancen daɗi. Musa yana sanke na shaida da kazancen nan in kiɗi. Halin kwarai kirke komai idan ya ce ki doriya. Idan da so kauna aure shi ya fi dace gaskiya. Lamma da Zainab sai ko har da kai ku zamto tsintsiya. Mutum zika ta kawaye Zainab kar su kai ki su dan baro. Ki zamto kula da so Zainab kar mijin ki su dan haro. Kwalliya kirke ta Zainab har da daurin gwaggwaro. Ki damke yallan ma amana an kula shi ki tattaro. Zaman amana ne a aure ba kwatara da shi ba. Ki nemi aljanna gare shi ki zan fi karfin zuciya. Idan da so kauna aure shi ya fi dace gaskiya. Lamma da Zainab sai ko har da kai ku zamto tsintsiya. Sun addu'a zai yo ga ango kamar ya saurara a kije. Ilahu sa haske a auren da bukawo a gaje. Domin yi sardaye Habibu dan gata uban giji. Da ni da na yi wakar makage ya samu kai babban aji. Ya ba mu mai sammo ko da cikin dare ko safiya. Faɗi mawakin ku masoya ga mai bidar ya kira a waya. Idan da so kauna aure shi ya fi dace gaskiya. Lamma da Zainab sai ko har da kai ku zamto tsintsiya. Idan da so kauna aure shi ya fi dace gaskiya. Alama da Zainab zai ko har da kai ku zamto tsintsiya.